أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Dukkanin godiya da yabo sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Tsira da amincin Allah su tabbata ga fiye halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, shi da iyalan gidansa da matansa da masu habbansa baki daya. A daidai wannan yammacin ranar Alhamis 20 daidai ga watan Zulqa'ada, hijiran Annabi sallallahu alaihi wa sallam shekara 1447, wanda yayi daidai da 7 ga watan 5 miladiya shekara 2026. A daidai wannan lokaci mai albarka, a lallai ina da ɗan tsokaci da nake so in yi akan wasu ababe guda biyu muhimmai waɗanda suka faru kwanan nan. Kuma waɗannan ababe da suka faru a kwanan nan, abubuwa guda biyu, kowanne ya faru a baya makamancinsa, amma bisa ga wasu dalilai yasa aka waye gari waɗanda ababen ya faru da su a farko sai aka yi inkarin abin, aka nuna ba daidai ba ne. Sai kuma waɗanda abubuwan ya zo ya faru da su a baya, waɗanda daga cikinsu akwai waɗanda su ɗin a farkon su ma sun yi inkarin abin a farko, kuma suka samu kansu a cikin na biyu, sai suka rasa yadda su yi samu fita, ba don komai ba saboda gujewa kalmar gaskiya, ba don komai ba sai don son zuciya da zalunci. Waɗannan ababe guda biyu a takaice, abin farko ƙadiyya ce da ta shafi addinin musulunci. An samu ɗaya daga cikin malamai waɗanda suke kira zuwa ga tafarkin Allah subhanahu wa ta'ala a wannan ƙasa tamu ta Najeriya, ƙasa mai albarka, ƙasa mai arziki. Ya zo yana kira zuwa ga tafarkin Allah don ya daidaita wa mutane, ya saita wa mutane aƙidarsu, ya ɗaura su akan tafarki madaidaici, hanya miƙaƙƙiya, hanya da take koyar da mutum ya san waye abin bautansa, ya san kuma yaya abin bautan yake so a bauta masa bisa gaskiya da cancanta. Ya zo wata gaba mai muhimmancin gaske, gaban da take ba da tsagwaron haƙƙi ma Allah subhanahu wa ta'ala, cewar lallai Allah ne kaɗai abin bautanmu, kuma shi ne kaɗai muke neman taimakonsa a lokacin da muka shiga tsanani, irin tsanani da duk wani ɗan adam a duniya bai isa baka gudumawa ko ya taimaka maka ba, face Allah subhanahu wa ta'ala. Ya zo a wannan gaba ya ce to, ga nan aya dai wacce kusan kullum mutum zai karanta ta aƙalla sau 10, tana hani daga barin roƙon wani wanda ba Allah ba subhanahu wa ta'ala cikin abin da Allah ne kaɗai zai iya yi. Sai yake cewa ba ma roƙon taimakon Inyasi, ba ma neman taimakon Tijjani, ba ma neman taimakon Abdulkadiri, ba ma neman taimakon Shehu Usman ɗan Fodiyo, kai ko Annabi sallallahu alaihi wasallama ba ma neman taimakonsa a gurin abin da shi ba zai iya ba. Ya ka samu mutane wasu suka ce ai yayi kalmar kafirci, wani ai ya kafirta, wani ai kafiri ne, abinda suka faɗa kenan, wani ai kafiri ne, ya kafirta, saboda bai girmama Annabi ba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Ya zubar da mutuncin Annabi sallama, ya yi mummunan ladabi, ya munanta ladabi ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wanda a cikin waɗanda suka yi wannan magana akwai 'yan ɗariƙu. 'Yan ɗariƙu sun yi wannan magana, suka ce ya munanta lafazi ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Aka samu wasu daga cikin waɗanda suke jingina kansu zuwa ga sunna, suka ce su kuma ya munanta ladabi ma Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wancan ya zagi Annabi, ya kafirta, ya yi kalmar kafirci.
waɗannan kuma a'a ba shi da uslubi, da ba haka ya kamata ya faɗa ba, ko da ko saƙon haka yake da ba haka ya kamata ya faɗa ba. To ta wannan ɓangare lokacin da ya faɗi wannan magana ya ce to saura kuma a je a juya maganar, kamar ko an ce musu je su juya maganar, suka juya magana, suka yi ta zage-zage, suka yi ta cin mutunci, ba abin da ba su faɗa ba. Ƙarshe dai suka haɗa kai da wata makirar gwamnatin ta tsani ahlus sunna, ta tsani karantarwan sunna. In dai sunna za ka karantar a irin tafarkin magabata to ta tsane ka, saboda gwamnati ce ta 'yan ɗariƙu wanda take ma 'yan ɗariƙu aiki, take kuma goya musu baya, take kuma faɗi tashi wajen ta ga cewa ta cika musu burinsu. Suka haɗu suka yaƙi wannan bawan Allah, suka yaƙe shi yaƙi na fili a kuma zahiri, amma magana ma sun fito sun sarraha sai sun yaƙe shi. To kwatsam akwai wasu daga cikin yaran 'yan ɗariƙu da ma suka fito suka ce ai wannan magana ba ta da bambanci da maganar kafirci. Kamun Allah subhanahu wa ta'ala. Wancan maganar farko an ce kafirci ce, an ce an zagi annabi sallallahu alaihi wa sallam. To sai ga wanda shi kuma daga cikin waɗanda ma suka yi ta waɗannan azizi ta maganar, sai gashi shi ma ya zo ya faɗi abin da ma ya fi wannan. Ya ƙara da wata kalma wacce wannan kalmar muninta wannan kalmar ka ce babu bambanci da wanda zai fito ya zagi annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama asalin zagi. Domin ba mutuntawa, ba darajawa, ba kimantawa ga janibin annabi sallallahu alaihi wa sallama. Bayan kuma fa ya maimaita wannan kalmar da suka tuhumi wancan bawan Allah, Dr. Idris Abdul Aziz hafizahullah wa rahimahullah. To sai gashi ma yazo ya faɗa, sun ce ba za su bauta wa kowa ba, kai ba wanda ma ya isa su bauta masa sai Allah subhanahu wata'ala. Shi ma kuma yace ko annabi. Abin da dai shi daktan ya faɗa shi ma wannan din shi ya faɗa, wanda mu lokacin dakta ya faɗi wannan kusan akwai wasu abubuwa muhimmai guda biyu ma da suka fito daga cikin maganar. Idan ka kalli kalmar cewa lallai ko da annabi sallallahu alaihi wasallam ba za a nemi taimakonsa ba, yana gaya maka saƙonni guda biyu. Saƙon farko, yanzu ana gaya ma cewa lallai fa wanda kadai kenan fa ya cancanci a nemi taimakon sannan Allah ne. Ana gaya maka matsayin Allah kenan subhanahu wata'ala, shine kadai ya isa ya kai ya cancanci a nemi taimakonsa. Wannan an baka kimar Allah, ka san waye Allah, shine wanda ba a mai tarayya cikin komansa, cikin komai da ya shafi Allah bashi da abokin tarayya. Yanzu an nuna maka matsayin Allah subhanahu wata'ala. Abu na biyu da zai fito maka matsayin annabi sallallahu alaihi wa sallama, tunda aka ce hatta annabi ko annabi, kenan fa ashe in fa hatta shi ba za a nemi taimakonsa ba, ballantana waninsa, to kenan fa na ga maka matsayinsa fa ya kai matsayin inda za a nemi taimakon wanto da shi za a fara neman taimako. Shi yasa aka kawo shi aka ce maka hatta shi ko shi, kenan matsayinsa da girmansa ya kai inda a bigiran da inda a za a nemi taimakon wani a daidai wannan bigiran, to lallai babu kamar annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Wanda wannan magana sakonni manya da take so ta isar maka kenan, kai wanda kake so ka san tauhidi, ka san waye Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ga su sun fada, wanda mu kalmar dama a wajen mu daidai ce, babu kuskure babu gyara. Ba za a nemi taimakonsa ba a lokacin da ake cikin halin tsanani, irin tsananin da Allah ne kadai zai iya kawo gudumawa da dauki a irin wannan yanayi. Hatta shi ba za a nemi taimakonsa ba. Babu gyara, babu kuskure, daidai aka yi kuma daidan 100%. Sai ga shi ma yazo ya faɗa, wanda ya ta cewa to wannan kalmar kafirci ne. To kaga yanzu aiki ya same ka,
sai ka fito kai ta kokari kaga an zattar da hukunci kamar yadda aqidar ka faɗin haka kafirci ne, mu aqidar mu faɗin haka ba kafirci bane, mu aqidar mu faɗin haka daidai ne, kuma hakan ya kamata a faɗi, domin matsayi ne matsayin Allah subhanahu wata'ala. Matsayin Allah kuwa halitta baya iya kaiwa, ba wanda sai kai matsayin da Allah subhanahu wata'ala yake a cikin halittu, kuma kowane irin matsayi ne in dai na Allah ne, in dai Allah ne a wannan matsayi to babu wani mai wannan matsayin, ba kuma wanda zai iya kaiwa zuwa ga wannan matsayin. Matsayi na ubudiyya, matsayi na isti'ana, babu wanda yake da wannan matsayin in ba Allah ba subhanahu wata'ala. Musamman ma neman taimakon gurin da babu wanda zai iya maka in ba Allah ba. To alhamdulillah mun gode ma Allah, wannan Allah shi ke barrantar da bayansa waɗanda suka faɗa abu bisa ikhlasi, bisa tsarkin niyya, sun faɗa saboda sun yi yaƙini cewa Allah subhanahu wata'ala shine kaɗai ya kamata a bauta masa, ya cancanta, bal ya wajaba. Aka samu wasu mulhidai suka taharifin kalmar, to amma duk da haka da yake kamu ne na Allah subhanahu wata'ala, sun yi inkarin abin da su karan kan zukatan sun yadda cewa haka ne. Wajahadu biha wastaqanatha anfusuhum zulman wa uluwa fanzur kaifa kana aqibatul mufsidin. Allah ya ce sun yi musu da wannan gaskiya bayan kuma zukatansu sun tabbatar da haka, ba komai yasa suka yi musun ba sai dan zalunci da girman kai. Zalunci da girman kai yasa suka yi inkari, suka yi musu, suka yi fito na fito da kalmar gaskiya, kalmar da zukatan sun yadda haka ne. Kaga Allah ya tabbatar maka cewa zukatan sun yadda haka ne, shi yasa Allah ya matsi bakin ɗayan su wanda yake shine akan gaba ta wajen wannan fitina, sai gashi ma ya zo ya furta. Sun da aqidar ku faɗin haka kafirci ne, kaga sai ku zartar da hukunci, ku kai shi kotu a masa hukuncin wanda ya zagi Annabi sallama. Kuma ka sani idan mutum ya zagi Annabi ya wannan hukuncin wanda ya ci mutuncin Allah subhanahu wata'ala a karon farko. A karo na biyu wanda kuma ya zagi Annabi sallama, wanda ya ci mutuncin Annabi sallama ya bata Annabi, ya zage shi, ba tuba, ba tuba. Yanzu kawai kamar yanda mai ashifa ya faɗi ku je ku kai shi a masa hukunci. Mai littafin ashifa ya tabbatar da cewa zagin Annabi sallama ba fa cewa mutum ya dawo. Ka ce wai ka janye, wai mun janye wannan kalmar, ha kai wannan drama kake yi. Ba wata, ai ta riga ta fita, ai kawai hukunci kake jira, ta fita, hukunci kake jira. Mu da mun tun farko ma ba mu yadda ma kuskuren bane mu a bangaren mu, amma ku da kuka furta yanzu kai har ka zo ma kamun Allah ka yadda ma kuskuren kai, to Allah ya kama ka, yanzu sai a maka hukunci. Abu na biyu, ita ma dai kalmar gaskiya ce, ba ta da daɗi, ba ta da zaƙi ko daɗi, sai ɗaci. Abin da aka yi ta faɗa ne. Bawan Allah ne ya fito neman siyasa, muka ce ga irin lafuzza da maganganu da yayi a baya na nuna cewa 'yan siyasan nan ba mutanen kirki bane, musamman wanda suke zama kujera kaza, matansu kaza. Allah ya zo ya jarrabe shi, matarsa ta hau wannan matsayi, ita ma ta zama matar minista, kuma da yayi kuɗin goro. To abinda yasa zan yi magana shine abubuwan da yazo yi ta faɗi daga baya. Na farko maganarsa ta farko da yake nuna cewa wai fatawoyin da ya bayar ko maganganun da yayi a baya wai a lokacin yayi su ne ko bai waye ba, ko kuma yaranta, ko wani abu makamancin haka. Ka zo ka faɗi kalmar gaskiya cewa 'yan siyasan nan suna zalunci, suna abin da ba daidai ba, suna hukunci da littafin da ba Allah ne ya saukar ba. Ga nan 'yan fatin Allah, 'yan fatin masallaci, waɗancan kuma 'yan fatin demokradiyya, wanda kuma duk abin da ka faɗa a baya su ne daidai. Ka zo daga baya ka zo ka ce wai ko zafin kai ko kuma yaranta ko wani abu. Ba ma nan bane. Abin da ma nufi bani ban mamaki da aka zo aka mai tambaya kuma sai na cewa wai IA ne, wai ko IA ne, ko kuma a'a menene wani abu ne wanda dan a wutar da hankalin mutane. Malamin mu yayi magana yace zai yi wahala ya maka magana na wasu mintuna ba tare da sai ya sanya ƙarya a ciki ba. Wallahi al'azumi ya faɗi wannan maganganu, amma da yazo yace IA ne, wallahi wannan abun ya sake tabbatar mun cewa
wannan abin ba don Allah ake yi ba, wallahi ba don Allah ake yi ba. Ba wani AI ka faɗa, AI kai, AI ne suke cewa ba AI ko IA din ne ko ina ganin artificial intelligence ko AI kenan. Wai an zo an sa wai ba shi ya faɗa ba, kuma wallahi al'azim shi ya faɗa. Na biyu, irin zaluncin da aka yi lokacin yana kan kujera, zaluncin da aka yi da kashe mutane da aka yi, da cin zarafin mutane, ana yanka su, ana harbe su, ana kashe su, baka taɓa jin ya fito ya ce to wannan abun zalunci bane, gwamnati gaskiya ya kamata ki san cewa kina zalunci. Yana cikin gwamnatin bai taɓa fitowa ya magana ba, sai dai in zai magana sai ce a ai kowa da aikinsa, shi ba aikinsa bane. Kai malamin addini akwai inda aka ce ba za ka yi magana ba? Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati' fa bi lisani fa in lam yastati' fa bi qalbi wa dhalika adhafu al-iman. Akwai inda aka ce maka da ka ga munkari ba za ka yi magana ba? Dan kana kan kujeran demokradiyya ba za ka sauka ba? Kujeran aikin banza, kujeran da ma ka je gaban Allah ma tukunna ma Allah ya fi maka. Kayi mulki akan abin nan din, kayi jagoranci a karkashin demokradiyya wanda ba dokan Allah ba dokan Annabi sallama ba. Iya wannan kawai istighfari ma ya kamata mutum ya ce. Duk wanda zai sauka kan wannan kujera ya kamata ne mai gafaran Allah. Allah mai gafara ne. Bayan da za a yi ka hau wannan kujera wanda a karan kan tsarin ba tsarin musulunci bane, banda kuma zalunci da ake a ƙarƙashin tsarin, shi ma wani abu ne mai cin gashin kansa, domin tsarin daban, zaluncin da ake kuma daban. To ka hau wannan matsayi, a gabanka ana kisan nan, ana abin nan, amma sai ka zo ka ce wai kowa da aikinsa, wai kai ba ɓangaren ka bane, kana malamin addinin musulunci. Akwai inda aka ce ka samu kanka ka ce wai ba ɓangaren ka ba, a kashe mutane, kuma amma yanzu an zo ka zo kana cewa wai an zalunce ka a wajen primaries, an zalunce ka, ba a yi primary ba, ba a yi waye ba, an zalunce kuma za a ga waye. Tsakani da Allah yanzu wannan shine za ku zaɓa a matsayin gwamna, mutumin da yake fifita duniyarsa akan lahiransa, yake fifita duniyarsa, yake fifita maslahan al'ummarsa akan maslahan kansa akan maslahan al'ummarsa. In dai ma al'umman kake so kai aiki, ai ba kai ka zama gwamna ba, kana da kuɗi ai, wanda zai nemi gwamna yana da kuɗi. To ka cire dukiyan kai aikin mana, ka cire dukiyan kai aiki da su ma al'ummar, ba sai ka gwamna ba, wallahi ka musu aiki, su da kansu al'umman da su dauko ka su ce kai ne zaka zama gwamnan su. Ai mutane ba mahaukata bane, mutane ba mahaukata bane. Lokacin da kake kan siyasan, me yasa baka fito kai yaƙi da zaluncin da gwamnatin take ba, bal kama ajiye. In har ka yarda cewa a wancan lokaci an kashe rai, to me yasa baka fito kai magana ba, kamar yadda a lokacin gwamnatin baya ka fito kai magana kafin ka zama minista. Yanda ka fito kai ta musu alƙunuti, kai ta musu addu'a, me yasa wannan baka yarda cin wancan ne zalunci wanda aka yi zamanin ka ba zalunci ba? In ka ce lalle wancan shine zalunci da zamanin ka ba zalunci ba, to menene bambanta su? Me bambanta su? Yanda ake kashe mutane a zamanin wancan gwamnatin haka ake kashe mutane, bal ma na zamanin da kai mulki yafi yawa sama da na yanzu. Saboda a zamanin da suka wuce fitinar kawai Boko Haram aka sani, tafi yawa, tafi kamari. Amma a zamanin ka banda Boko Haram din suna nan, aka zo aka samu ISIS, aka zo aka samu yan bandit da sauran mutane. A lokacin ne aka samu ƙari fiye da lokacin da kai ta zagin su. Abin da ya kamata shine ka sani cewa abun ma ya ninku ne, ba wai an samu raguwa bane, ya ninku ne. Wannan ninkuwan ya kamata a ce ka sauka da kujeranka, ka nuna mutane don Allah kake, al'ummar ka ce a gaban ka, ba kujeranka ba abin da zaka samu ba. Malami ta magana, wasu na cewa a'a hasada ce. Wallahi ba wata hasada, wallahi ba wata hasada. Ni tuntune addu'a nace in har in ya hau ba shari'ar musulunci zai ba, Allah kada ya bashi. Saboda mutumin da bai iya gyara a da ba, yanzu in yawa ba zai gyara ba. Abu ɗaya da sa ya gyara shine in zai sara musulunci, amma in dai zai tafi akan tsarin ma ba za ta bashi dama mai gyaran ba. Tsarin babu kofa na a bashi dama ya gyaran, sai dai in ya ce zai shari'ar musulunci. Kuma za a zaɓe ka
in ka ce kuma shari'an za ka yi kuma za ka yi kuma Allah zai taimake ka, ko kwana ɗaya kai akan kujeran ka kaddamar da shari'ar musulunci, aka fara hukunci da shari'ar musulunci, aka yi ma kowa adalci, da wanda yake musulmi da wanda ba musulmi ba aka masa adalci, aka Allah ya kaɓe rayuwanka, ka bar ma ƴan baya misali, kuma har a gaban Allah ka sauke nauyinka. Amma ka ce wai demokaradiyya ma kana kawo quotation na wani littafin su. Wallahi alazim ba na roƙon Allah ya baka wannan matsayi, ni dai kam wallahi ba na roƙo. Amma in za ka yi shari'ar musulunci to Allah subhanahu wa ta'ala ya baka. Ma matukar akan wannan tsarin za ka yi jagoranci, babu adalcin da za ka iya yi, saboda kana minista ba kai ba. Za ka ba mu shugaban ƙasar nan shawari, shugaban ƙasar nan yana jin maganarka, za ka ba shi shawari. A gwamnatin ku nawa ka san shinkafa, yanzu nawa ke san shinkafa. Wallahi bayan tsaron rai, tsaro na biyu a ɓangaren duniya, tsaro na biyu shine abinci. Wallahi babu babban security kamar security na abinci. Amma a ɓangaren lahira, tsaro na farko shine addini. To ba ku tsare mutane addinin su ba. A zamanin ka ba a tsare mutane addinin su ba lokacin da kake minista. To abincin su ma haka, lokacin ku mun sayi abinci da tsada fiye da yanzu inda muke saya. Yanzu gware yanzu. To wani adalci zaka yi wanda a da baka yi shi ba? Babu adalcin da zaka iya yi wanda a lokacin da kake minista baka yi shi ba. Za ka hakura ka koma harkan karantarwa, ana fa'idantuwa da kai, kuma ana amfanuwa da kai, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya maka baiwa da basira na isar da sako, wanda idan ka isar da sako ana fahimta. Ka koma ka ci gaba da harkan addinin ka samu abun da ka samu na duniya. In har mutane al'umman ka ne a gaban ka je ka ci gaba da taimaka musu, ba sai ka fita wata jihar ba. Gombe kawai suna da bukata fiye da abin da Allah ya baka. Wallahi bukatar Gombe da take da ita na abubuwa na taimako, wallahi kuɗin da ka mallaka wallahi ba za ka iya wadatar da mutanen Gombe ba shi ba. Kai abin da Allah ya sare maka a Gombe, ka taimaka musu. Ka bar 'yan siyasa mu yi ta addu'a Allah ta'ala ya sa wata ran da kansu su ji cewa lallai yanzu abin da suke ba daidai bane. Amma in ba haka ba, to sai dai in shari'ar musulunci za ka yi. Da ka ce ba haka ba, yanzu kuma ka zo, da an yi zalunci ba kai magana ba, yanzu kuma ka zo a kan form kawai, ko kuma a kawai a daga hannun ka ce an yi zalunci. Wallahi wannan abin da kuke ba daidai bane. Wallahi tallahi ba daidai bane. Ku ji tsoron Allah. Wallahi ku ji tsoron Allah. Allah yana jin ku, yana kallon ku. Allah yana jin ku, yana kallon ku. Wallahi ma son ka ne kawai su ga ma gaskiya. Amma wallahi wanda ba son ka, da su ta ce maka, da su ta ingiza ka ne, je kai ai kaza. Wallahi ko ba za ka iya ba. Malam Jafar Allah ji kare, ai an bashi matsayi a gwamnatin sa lokacin da yake raye. Da ya ga ba zai iya kawo gyaran ba, sauka ya aje musu abun su. Kai ma da lokacin da kake ministan nan, sauka kai, ka ba da shawari ba dauka ba, sauka saboda a wannan muhallin ba muhalli da aka ce ka zauna bane. Demokradiyancin kadai ba zai bar ka zauna a cikin tsarin ba. Amma tun da ka shiga, to yanzu kuma ga zaluncin da ake kai magana ba dauka ba, sauka ka bar musu abun su. Zaka ci gaba da rayuwa. Haka waɗannan ababe guda biyu suka faru, wallahi abun darasi ne da izina ne ga waɗanda suke raye suke baya. Wallahi ƴan bid'a, wallahi tallahi ba za su taɓa yadda da kai ba, musamman in ka yarda sunna za ka yi, ba za su taɓa yadda da kai ba ƴan bid'a. Ko me za ka faɗa, wallahi sun zo sun ce ƙarya ne, sai sun ce kafirci ne, kuma su ma zo kuma su faɗa a ciki. Da ka rike aqida ka ta sunna, kada ka ji tsoron kowa, ka bayyana sunna a duk inda kake. Duk wani dan bid'a kada ka ji shakkar sa, bayyana sunnar ka a duk inda kake kawai. Ka fito ka kare hakki da hurumi da alfarmar Allah subhanahu wa ta'ala. Ka nuna cewa Allah ne kadai abun bauta, duk wani wanda za a bauta masa in dai aka ce wani ne, kuma in ya yadda ma to ka ce shi karan kansa kafiri ne. Wallahi alazim, in Annabi sallama yana da rai, waɗannan mutanen suka zo suka ce wai an ci mutunci Annabi ne, Annabi sai ya hukunta su, saboda ya san ba san Allah ba. Wallahi ta'ala ba san Allah ba. Amma masana Allah su sun san cewa girmama Allah aka yi, ɗauka darajar Annabi sallama aka yi. Aisha fa sharri da kasafi aka mata. Ran da Allah ya wanke ta, Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar, Annabi sallama ya ce to Allah ya wanke ki. Mahaifiyarta tace tashi ki je wajen Annabi ki gode masa. Tace wallahi ba zan tashi in je in gode masa ba. Tace wallahi ma Allah kadai zan gode. Tace ai ya ga halin da kice, amma bai ife da ni ba. Ba shine wa iyyaka nasta'in din ba.
an mata kazafin zina kusan wata guda, annabi sallama bai iya tabbatar da cewa ya fito yace wannan abin ba haka bane, saboda me bashi da yaqini, bai san gaibi ba. Amma masanin gaibi ya saukar da ayoyi ce wannan bari'a ce, tace to wallahi wanda ya saukar da bara'a ta shine kadai zan gode masa, ba dan gode ma annabi sallama ba. Annabi sallama bai ce mata maras kunya ba, ballantana ce ta kalman kafirci. Wannan suka san Allah kenan, wannan suka san Allah kenan. Da ku ji tsoron Allah. Wannan minista kada ku masa addu'a wai Allah ya bashi wannan matsayi, in dai da demokradiyyar nan zai yi, wallahi kada ku masa addu'a Allah ya bashi, saboda shi malami ne. Allah zai tambaye shi, gwara wanda ba malami ba da dan sauki akan kai malami. Kai malamin da kawo kawai shi dai kai shari'a musulunci kawai, in ba shari'a za ka yi ba ka haƙura, in majalisa za ka je dai ka je ka kawo kai abun din motion cewa lallai a bada dama a yi shari'a musulunci, saboda ƙasa ce da musulmai suke da yawa, bal sun mafi yawa, kuma su suna da littafin su da akai suke gudanar da tsarin rayuwarsu. A ba su dama su yi shari'a musuluncin su, kuma shari'a mai yanci, ba wai shari'a wacce ke da wani kaidi ba, a'a, a ba su dama su yi su abin nan su yi shari'a musuluncin su. Da kai dan majalisar tarayya da na jiha da kai gwamna, musamman kuma shugaban ƙasa, wannan ita ce wazifar, kuma Allah zai tambaye ku in ka amsa nan kai musulmi ne. Na rantse da zatin Allah, baka isa ka zo ka yi mulki a ƙarƙashin demokaradiyya kawai kana samun kuɗi baka yi ƙoƙari ka kawo shari'a musulunci ba, face Allah sai ya tambaye ka, wallahi alazim sai Allah ya tambaye ka, wallahi sai Allah ya tambaye ka. Da ku ji tsoron Allah. Masu maganganu ku je ku yi tayi, ba son sa kuke yi ba. Ku gaya mai gaskiya ya haƙura da siyasa, kawai ya haƙura da siyasa, ya koma harkar malanta, abinda Allah ya bashi na dukiya ya zo ya ci gaba da taimaka ma al'umma, sallama da su, suna da buƙata ya taimaka ta wajen tsaro, ya taimaka tsaron nan na addini da rayuwa, da kuma abincin da za a ci don rayuwar ta samu inganci. Duk ana da buƙata. Allah ta'ala ya taimake mu. Ubangiji Allah sa duk abin da za mu yi domin shi, mu kuma nemi yaddansa, kada mu nemi yaddan wani ko yabon wani. Kada ka ce yau za ka yi addini ko karantarwa wai don wani ya yabe ka. Wallahi talla in ka ce don haka za ka ba ya neman yaddan Allah kake ba, kuma Allah ba zai taɓa karɓa ba. Shi Allah baya taɓa yadda ka mai tarayya cikin aikin da shi kaɗai ke ba da lada. Wallahi al'azim ba zai taɓa yadda ba. Ka yadda da Allah kawai. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kawo mana shari'a ta musulunci a ƙasar mu, ya kawo mana adalan shugabanni waɗanda za su yi adalci matalakawan da suke jagoranta, su ba su abin da ya kamata su ba su gwargwado wanda Allah ya sare musu, su ba su kariya ta ɓangaren addininsu, ta ɓangaren rayukansu, ta ɓangaren mutuncinsu, da duk wasu sassa na rayuwa da suke da buƙatuwa zuwa gare su. Allah ya ba mu jagorori wanda za su iya ta wannan ɓangare, wanda kuma burinsu kawai su haune su yi kuɗi, su gina gidaje, su sayi motoci, su ne kaɗai burinsu, ba burinsu su taimaka ma al'umma bane, su sauke nauyinsu bane. Allah kada ka ba su, ya Allah kada ka ba su, ya Allah ka taimake su ka haramta musu, ya Allah ka taimake su ka haramta musu. Allah ka inganta mana zukatanmu, ka kyauta mana ayyukanmu, kamar da gafaran zunubanmu, ka sa mu koma gare ka a lokacin da muke da imani, muna kuma masu imani da kai ya Ubangiji. Ya Allah ta'ala ka karbi ayyukanmu, ka sa mu cika da kalmar shahada. Mamatanmu Allah ta'ala ka musu rahama, musamman malamanmu da ahlus sunna suka karantar da mu sunna. Allah ka haska musu kabarinsu, ka sanya musu wannan aiki a cikin mizanin kyawawansu, ka raba su dukkan wasu fitintunu na cikin kabari. In an je filin kiyama dan gobe kiyama, Allah ka haska musu aljannarsu, mu da su baki daya. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka.